rahmatullahi ta'ala barakatuhu, da fatan kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. To kafin nan jama'a ina so muku bayani dangane da abin da ya shafi MS Word, kaman abin da ake yin CZ da shi a application ɗinsa. Akwai application na CZ da ake kiran shi da MS Word, to shine za mu muku bayani a yanzu dangane da abin da ya shafi abubuwansa. To kafin nan muna so ku je saman YouTube channel ɗinmu ku samu ku yi subscribe sai ku rubuta Muhammad Gwalgwal TV. Bari ma in nuna muku yanda za ku yi. Gashi inda na rubuta Muhammad Gwalgwal TV sai ku yi subscribe. Da zaran kuka yi subscribe sai ku danna ƙararrawa domin mu sanar muku sabon al'amuranmu da zaran mun rigayi mun ɗora. To a gaggauce bari mu tafi kan tsarin dangane da abin da ya shafi MS Word kai tsaye. MS Word dai gashi nan dai. Kamar dai for example ku ɗauki wannan ita ce kwamfuta kuma window disk ne a kanta, ma'ana window 10 kenan. To wannan da kuke gani inda na shiga nan shine ake kira da MS Word application ne dai kun gani gashi nan za ka iya rubuta kai chatting ɗin sama ko da baka gan shi a saman kwamfuta ba. To wannan dai da kuke ga shine MS Word. To da zaran kuka tashi sai ku shige sa. To da zaran kuka shige sa bari ku ga yanda ake amfani da shi. Gashi kuna ganin fafe kala-kala da sauransu a cikinsa. To wannan fafen da kuke gani kala-kala akwai yanda ake domin a ga an yi amfani da su. Bari dai in nuna muku yanda ake amfani da su da kuma yanda ake gudanar da abubuwansu. Fafiyan dai ta ƙunshi abubuwa kala-kala. Yanzu for example idan kuna son ɓangaren business ko kuma lab abin da ya shafi ko kuma education duka, idan kuka shiga in kuna neman rapport a kansu gashi nan duka, ma'ana kenan fafe dangane tsare-tsaren da ya shafi ko harkar lab ko kuma harkar education ko kuma wani harka daban na business da sauransu. Wannan kuma inda kuka ga na shiga nan wuri ne wanda ya danganci babu me ake cewa paper kenan empty. Kana so kawai ka yi CZ ne normal kawai babu wani ka samu wani dangantaka ko kuma wani abin da ya shafi harkan da sauransu. Wannan kawai CZ ne na wani abu da za ka yi shine farkon da mutum ya kamata a ce ya koya. To bayan haka akwai ƙa'idodi da ake bi na ɓangaren CZ da makamantansu. For example yanzu idan kuka ɗauki ganan abubuwa in kuka shiga kamar inda na sa tab ɗin nan, ganan kuma daga sama inda aka rubuta abubuwa dai da sauransu. To in kuna so idan kuka shiga Nset shi ma gashi nan abubuwan shi da yawa da ya ƙumsa. Daga sama kuma can in kuka shiga wannan shi ma dai gashi nan designing, lawin da sauransu. To for example idan aka zo ɓangaren report ɗin nan, shi kuma abu ne wanda ya shafi harkan da in za ka ɗora wa'ansu abubuwa daban shi ma duk cikin CZ ne. Kowanne yana da ƙa'idodin shi da kuma dokokin shi domin abin ya zo ma da sauƙi cikin yin rubutunka. Gashi group ɗin nan da na shiga shi ma wani dangane da abin da ya shafi harkan CZ ne daga ciki, wanda in kana so ka kammala ta wannan kamar ana nufin in kana so ka kammala su wuri guda dukansu. To yanzu kamar duk dai gashi nan na shigo muku tsare-tsare kala-kala dai gashi nan da yanda ake yin sa gabaki ɗaya dai ba tare da kun wannan ɗinsu ba. To don haka yanzu bayan nan sai mu duba mu gani hallau ina ne ya kamata mu nuna muku gabaki ɗaya dai gashi nan bari mu dawo saman farkon abin. To yanzu in kuka ɗauki for example nan inda nake shigan nan dai kuna gani gashi nan dai dukansu. Kuna gani gashi nan na shiga wani ɗan ƙararramin wuri shi ma dai duka gasu nan. To for example wannan number A ɗin nan da kuke ganin ta inda na danna, ko kuma dai bari in je mu fara muku daga can sama. For example wannan wurin shi ma gashi still ne na abubuwa da sauransu. Duk dai ina muku bayani ne dangane da abin da ya shafi dai saman Word da abubuwa gasu nan dai kala-kala. To kai tsaye idan muka tashi bari mu nuna muku abu mai muhimmanci da mutum ya kamata ya fara. Da farko dai duk da cewa wa'ansu kai tsaye suna so su fara koyon rubutu. To kafin ga kai ka fara koyon rubutu ya kamata a ce ka koyi yanda ake sarrafa shi. Kun ga yanzu wannan wurin da na shiga kaman kana so fafe ɗin ka mata girma ko kuma ka rage mata girma ko ka ƙara mata girma, in ka samu 1
ka rage girman ta. In ka sa please ka ƙara mata girma, don akwai wasu wanda suke da ƙarancin ganin abu sai sun yi amfani da gilashi. To za su iya jan wannan abun domin su kawo papiyon kusa domin su samu su yi seizin abinsu gwanin ba tare da sun sha wahala ba. Haka zalika hallau ɓangaren da ya shafi kamar for example seizin kanshi. For example in muka duba muka gani nan muna cikin reference da sauransu. To wannan wurin da kuke gani shi ma wani abu ne da ya shafi dangane da wani abu shi ma mai muhimmanci. Ma'ana shi ma wani abu ne wanda ya shafi dangantakan seizi da sauransu. Kun gani gashi nan na ɗan kurta wurin ma za ku gani gashi nan. To shi ma dai haka ake wannan yin shi. Kuma bayan nan haka zalika sai mu dawo mu koma for example ina ne ma? For example dai mu koma nan ne dai ina kamar ban nuna muku gashi inda na sa flash ina nuna muku. To nan kamar ɓangaren wurin in kai saving ɗin abu ko kuma makamantansa shi ma. To bayan nan hallau inda ya kamata a ce kun sani a nan shine for example hallau mu shiga wannan ɓangaren. Ina ne ma ba a nuna muku dai suna da yawa dai kawai don dai abin da ya kamata dai a nuna muku gashi nan. To nan for example papiyon ka dai gata nan. Kana so ka yi mata rubutu gashi ina rubutawa nan na sa name.